sati bai dan haka mata mu yi wa mazajen mu abin da za su ji dadi mu sani ne mu sabai masa sanin idaniya idan mijinki ya kalle ki yaje yana farin ciki idan mijinki ya mutai yaji sauri yake ya dawo saboda kawai idan yazo ya ganki zai yi kinin kwalliya kamar za ki je ka sassa rauniyar kyau amma abin da zai baki takeici ya baki mamaki matar mu na kasar Hausa akwai shekarun da mace take kaiwa daidai da Brazil wannan tayi taya a wurin sanyarta sai ta saki wani mutum kamar igiyar kuka kuma wai haka take so wai kuma wai mutum wai ya gani ya yaba jama'a ki gaya mu to ya za a yi bismillahi lillahi mu yi ba kuma zan nan adalci mata mu yi abin da ya kamata mu yi ma mazajen mu saboda mu sami yardar Allah macen da ta fi kowace mace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce macen da idan mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki idan ya umarce ta za ta yi idan ya hane ta za ta hannu to ki zama irin wannan mace idan mijin ya fita da yawa daga cikin mata wallahi za ki ga namiji idan ya fita wai namiji ya fita tun karfe 7 wai ba zai dawo gida ba sai karfe 11 na dare wai yana majalisa jama'a aikin me kike yi kin zama muna mata ba mata ba kun san akwai mace akwai muna mata macen da ta san kanta ba ta bar mijin ta ya zauna a majalisa mata mu hada mazajen mu zaman majalisa mata ina kira da babban murya mu hada mazajen mu zaman majalisa an amsa ko ba amsa ba su malama sun ce dan amsa su wani ke kuma in ji kun amsa da karfin ku mu hada su zaman majalisa ai ke ce babban majalisa ke ce majalisar ɗinkin duniya ta shi to sai kika bar shi ya fita waje wata wai da nake cewa sai take cewa to malama wai ya za a yi ka hada mijin ka fita shi ba karamin yaro ba balle ka kama shi a daki ka dauka ka rufe shi na ce Allah sarki wato ke a matsayin ki na mace ba ki da wasu dabaru ba ki da abin da zaki ke nan ki iya mallakar mijin ki wallahi akwai namijin da daidai da lokacin sallah sai yana yana duba agogo in kika zauna kika tarka barshi wallahi daidai da lokacin sallah sai ladan ya kira sallah bai san an kira sallah ba kuma ke din ke ce ka kiran sallah ma kila a masallacin gidan ma last week ma kila a cikin gidan ku yake amma bai ji ba saboda kin dauki hankalin shi sai can ki kalle shi kina fari ki ce ma shi ta lokacin sallah yayi sai ya tashi je masallaci wani ma za ki je na ta wani ina gane can din nan ma ko da ke zan hada ni ki ka kin ga mai ta mai misali ai abin da ake so kenan to in ya je majalisar wani ake tattaunawa a majalisar wanda ke ba za ki iya bashi farin ciki ba kini bibi da kullakulle shi ne kuma ake a majalisar nan maza su yi hakuri wallahi duk macen da ta san kanta ba ta so mijin ta ya zauna a majalisa to a matsayin ki na mace yi kokari ki hana mijin ki zuwa majalisa nan yan uwata Aisha ki duba ki ga mijin ki a jikin ki me yake son tabawa a cikin jikin ki duk abin da mijin ki yake son tabawa a cikin ki ki rika kokarin bijiro mai da shi mata kuna fahimtar wannan kowane namiji akwai abin da ya burge shi a cikin diyamar shi kowane namiji da kuka gano kamar yadda ke ma mace akwai abin da ke burge ki su ma haka maza to duk abin da ke burge mijin ki shi ne zaki ku bijiro mai da shi sannan abin da yake son gani a cikin jikin ki yi kokari ki rika bayyanar mai da shi an fahimta ko an fahimci abin da nake nufi abin da miji yake son gani a jiki sai ki kokarin bijiro mai da shi kina ke abin da kike tunanin bari in bayyana fa da miji na kaza kina shi ko ba shi yake burge shi ba sai ki tsaya ki ga menene ya burge shi a cikin ki sai ki yawa bujiro mai da shi sannan ki zauna ki ga wace irin magana ya kamata ki rika ma mijin ki namiji idan ana mai magana akwai tajwidi a cikin maganar miji akwai ikfari akwai idigami akwai ikilali akwai kalkalatul kubra akwai maddu sila akwai ga suna maddoji iri-iri maganganun da ake mamici ba ki mamici magana da izhari ko ai ba da mandan tajwidi sun san izhari ai shi haka su bayyana da hukuncin da ake ko da nunan din su bayyana da ita ake to ba a san haka in kin zama miji ki kalkalatul kubra ba a so kubra kalkalatul kubra ake magana da idan ki kai sai ta shiga cikin cikin shi sai ta shiga bargon shi sai ta ku da memory din bargon shi ki sira a harshen ki ki zaka kamaryar ki ki mamicin ki magana ba irin magana da kike ma kowa ba wannan tashi special ce shi kadai ake magana ta
kuwa idan ta zo tana sallama sai ta rashin gane ke ce kun ko baki bace dan ba ta saba jin Maryam ba an fahimta abu ko wannan shine a kaida ko kishi mata da muke kishi irin na hauka da muke wannan shine kishin ki bi kishiyarki da abubuwa masu tarin yawa ki bita yana da kyau ma ki koya kayan yakinki domin ni ina magana mata kar kuma malamai na su ce ina zuga mata ni ne ba zai yiwu a ce kina da kayan yaki kuma ki rika bayyanarwa kishiyarki tana da kun fahimta ba muryar da nake ma mijina sai na ga kishiyata sai ta zo ni idan suka koma ɗaki sai ta mai yarwa da muryar da ni da ita waye wa na an fahimta abin da nake nufi ko shi ne fa kishin idan ne kwalliya ne ado na cigayu ne ado manchester da asalin suka bayyana a jikina ba kakan tsaron jikina suka bayyana sai na ji kishiyata ta zo sai na kokato ta gida sai na rubuta saboda katta ga kwalliyar da take sa ta basa shi ne kishin abincin da zan ba mijina sai na gabata kusa tukunna idan ta ga kamar zan sa wannan sai in ajiye shi in na ga ta ki fita a kicin da sai in kashe abin da yake kwarai kuwa idan na gama girkin gaba ɗaya da cikin yadda komai sai na fa kai ɗaki idan na ce ɗaki sai in rufe kofa sai na zuba mai na yi komai da komai sannan sai in dawo da ɗaki wanke tukunya in zo a je saboda kar a kusa akwai wata mace wadda take da experience idan ta zo ta buɗe tukunya ta ga dan sawa abu sai ta yi tunani me akai aka dafa me akai wannan ko ba kaza da kaza bane aka hada da kaza to na wanke tukunya ya za ta gani wasu za su ce anya malama kishin ki suna na Aisha an fahimta ko suna na Aisha kar ku yi mamaki dan an samu haka ana fahimta abu ko ki yi abin da wallahi mata mu kiyayi shirka mata domin shirka duk wallahi duk wannan da zaki ga wakin jawar ko kaya ba ki abu yayi to jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wallahi ba maganin bari jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kan wacce ta je wurin koka mata mu kiyayi shirka imanin da kika dade kina gina shi shekara da shekaru yau saboda kishiya ko saboda miji wallahi mata mu kwantar da hankalin ku kar ki bari saboda namiji ki samu matsala kar ki bari saboda namiji ki samu matsala da ubangiji ki kar ki bari saboda namiji ki rasa imani ki duk yana kike so bai mike ne ma dai a wurin mazaje su so mu ko to akwai abu da sikin ya hakuri da shi mata mu yi hakuri da mazajen ku kar ki shirka duk abin da ya faru ke ga ma Allah Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yakfuru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah subhanahu wa ta'ala ba ya gafarta wa wanda ya shirka da shi ko ma bayan haka na sunni Allah yana gafarta wa wanda ya so wallahi haka na shirka yau da zaki je wurin boka wurin boka ko ki je wurin boka ba tare da kin an so magani a wurin shi ba ki dawo gida sai kin yi sallar kwana 40 Allah bai amsa ba da kuma zaki je wurin boka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ata arrafa aw kahina wa saddaqahu bima yaqul wa kai kafar bima unzila ala kuna yace duk wanda yace wurin boka ko dan duma kuma ya gaskata abin da yake faɗi hakika ya kafirce ma da alqur'ani da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata mu kiyaye shirka ki zauna ki abin da ka sihiru da halal na wanda zaki miji da kike nema Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka miki abin da kake samu ba a wurin mijin ki yi hakuri duk wata matsala ta same ki ki gaya ma Allah Allah subhanahu wa ta'ala yana nan yana jin ki duk abin da kika gaya mai Allah subhanahu wa ta'ala yana jin ki kuma zai amsa miki kuma zai biya miki bukata ana ta nuna ma lokaci yayi matsalar a fahimta kenan tun daga kaduna na so amma ina ga kila kalma da na faɗa ba ta kuyi ɗaya biyu ba lokaci bai ba to fata na dai kankanin abin da muka karanta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya amfana da mu duniya da lahira duk
abinda muka alkaranta ya kasance mu amfana da shi duniya da lahira mata mu ji tsoron Allah mu hakuri da mazajen mu Aisha ki je ki uwar miji ki sau da kafa ki bi yan uwar miji ki sau da kafa wallahi duk wacce kake son mijinta tana taimakon shi ne gaba da iyayen shi lafiya ki taimake shi gaba da mahaifiyar shi lafiya mahaifiyar shi ba matsala bace a kanki mahaifiyar shi ita ce tsani a gare ki ke ma na jin dadin zamantakewa ki da miji kyautata mata kamar yadda kike kyautata ma mahaifiyarki wata wani in kika samu a ce dan wani sama mahaifiyarki haka ba za ki ji daɗi ba dan to kyautata musu yi abin da za ki iya ki bar ma Allah sauran wannan shi ne takaitacciyar nasiha da zan yi dan uwana mata fata na dai Allah subhanahu wataala ya sa a amfana ga malama ta kamar yadda na gaya muku wala malama sai na sailani wanda nace muku ina tana da ruwayat ba ma san adadin shi ba ina fara san bai karya duniya muna alfahari da ita duniya domin ta ce ta yi musabaka ta duniya gaba ɗaya malama sai na sailani mace kenan mai kamar maza ga ta nan ta haifi wata a cikin ku Allah subhanahu wataala kuma yayi mata arziki da irin wannan ilimi to dan haka ɗan uwana mata matan adamawa matan yola ina muku fatan alkhairi Allah ya muku albarka Allah ya nasuri ku albarka Allah ya sauna da mu lafiya a dakunan mazajen ku duk auren da ya samu matsala Allah subhanahu wataala ya kawo maslaha a cikin shi mu hakuri da mazajen mu su ne aljanna a gare mu mu roki Allah subhanahu wataala ne ya ba mu dacewa in mijin ki yana miki abin da bai dace ba roƙan masa Allah ki roƙa mai dacewa a wurin Allah kar mu mazajen mu Allah ya isa sai Allah ya jarabce shi in ya jarabce shi ke ma ya jarabce ki ina muku fatan alkhairi Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi ya maida kowa gidan shi lafiya mu da muka zo daga nesa ubangiji ya maida mu gida lafiya waɗanda suka zo daga kusa Allah subhanahu wataala ya maida kowa gida lafiya mana ambarsa kai ma jinjina a gare ka Allah subhanahu wataala ya saka maka da mafificin alkhairi ya mazuri aka albarka ya sanya miza lala a cikin mizanin hasaratunka malamar mu Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya sanya mizanin lala a cikin mizanin hasarat إلى وفاتك الخير وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah ya sa mu dace Allah ya saka da alheri